kuma bari ku da sake zuwa cikin wannan bidiyon. In wayewa cikin wannan bidiyon zamu yi bayani ne wato application guda 10 wanda za a iya karɓar loan wato a Najeriya. Musamman mafi yawanci za ka kalla wayansu banki da kai tare da su tayi baka zama kwastama na dindindin a bankin ba, to idan ka je karɓan loan ba za su baka ba. Amma yau wannan wani sabon hanya ne wanda aka ciro yanzu, na san mafi yawanci ko sun san da zaman wayannan hanyoyin, wayansu ko ba san da zaman shi ba. Amma yau a cikin wannan bidiyon Ejo Global TV ta dau aniyan cewa za ta yi bayani wato akan wannan hanyoyin, wato ce wayannan platform. So kamar yadda kuke gani dai wannan muna da list of application guda 10 wato top 10 application wanda zaka iya ka karɓi loan ta Najeriya cikin sauki ba tare da sai ka je banki ba ko wani abu. To yanzu ba tare da bata lokaci ba da zamu fara zuwa kan application wato na farko muku wato takaicin bayani wato yanda yake. Shi wannan application da kuke gani wato na farkon nan ana cewa da suna wato Carbon. Wato shi wani platform ne mai kyau wato na karɓar loan. Wannan platform yana da kyau da mutanen da yawa sun yi recommending cewa yanda yake aiki, da mutanen da yawa sun yi aiki da shi, domin ko ni da yanzu ma ina amfani da shi kusan shekara na 2 ina amfani da shi. Wannan application kamar da kuke gani da fari kana so ka fara amfani da shi zaka je ka yi download din applications nasu ne wato a Play Store. Zaka zo kuma ka yi full details naka, kuma ka yi selfie hoton ka, kuma ka sa wato bank verification lambar ka, kuma da kuma lambar wayar kuma da yake attached da bankin ka. To da haka you are good to go, zaka iya zuwa ka fara karban wato loan da su. To kamar da kuke gani wannan application it is simple and easy, ba tare da sai ka ba kanka wahala ba da sauransu, kana tare da cikin yajin ka kwanciyar hankali zaka dauka. Ko yanta application na biyu kuma da ake da suna wato Fire Money app. Wannan Fire Money app kamar da kuke gani shi ma wata platform ne na karban wato loan, shi ma da shi ma cikin dakika kaɗan da kai apply zaka samu, domin shi ma yana buƙatar wani su details ne naka wanda zaka yi amfani da double wayar ka da bank verification lambar ka naka nan kuma da selfie ka, kuma sannan suna bada ina tunanin daga 7,000 ne zuwa sama, to kuma nan da kwana 16 zuwa kwana 30 zaka iya zuwa ka bayar musu kuma da interest kaɗan zan ce. So wannan application na uku da ake da suna wato Palm Credit Card. Palm Credit Card kamar da kuke gani shi ma application ne wanda shi ma amfani da shi kamar yadda Fire Money app muka yi explaining aka shi ma yake amfani, domin shi ma yana buƙatan ka rijista ne, domin idan har kai rijista da shi zai buƙata full detail ɗinka, kuma zaka yi amfani da wato da bayananka na gaske ne zaka saka, sai ka zo ka yi rijista. To zaka yi zuwa nan kuma akwai option da suke da shi wato wanda zaka yi applying, zaka yi zuwa kanan kawai applying. So shi ma simple and easy ne, zaka iya zuwa cikin Play Store directly ka yi search din wato Palm Credit Card, sai ka yi download din shi sai ka fara amfani da shi. So kamar da kuke gani dai going to wato application zan ce wato na hudu ta yake da suna wato Branch Loan App. Branch Loan App na kamar da kuke gani wannan application ne wanda an yi creating din shi ne since 2019, wanda farkon da aka shige shi aka launch wani application, kuma sanan wani application kamar da kuke gani lokacin sun fara bayar da wa manoma ne wato loan da shi, kuma yanzu har lokaci ya kai da suna ba mutane da yawa, kuma zaka iya zuwa ka karba, kuma sannan shi wannan suna bayarwa har zuwa ka iya karba mai wato daga 100,000 zuwa 200,000, sannan za su iya baka, sai dai ka biya su akan lokaci da ka'idan da suka sama, kuma sannan da interest kan suke sawa. To goyon ta application na biyar da ake da suna wato Quick Money Loan. Shi ma Quick Money Loan na kamar da kuke gani zan ce yana tafiyar su ɗaya ne wato da Carbon da muka explain wato a farko, domin shi ma zaka je ka ne kai Play Store zaka yi search ne shi wato Quick Money Loan app. Suna da application a can, kuma zaka iya zuwa directly cikin wato Chrome browser ka yi search ne shi, zaka iya zuwa ka launch shi, kuma sannan zaka iya zuwa ka yi apply for loan, domin abin ke bukata ana bukatar wato lambar wayar ka da yake attached da bankin ka da kuma bank verification lambar ka, shi zaka dauka, kuma sai kai da selfie wato na kanka domin samun wasu details kanka, kuma domin su baka da wuri. So wannan shine wato yanda zaka yi wato karba. So yanzu going to application na shida da ake da suna wato Quick Check Loan. Kamar Quick Check Loan din kamar da kuke gani shi ma platform ne mai kyau, kuma sannan bai da wani wahala, kuma zaka iya karɓar loan nan da cikin minti 5 ba tare da sai ka baka wahala ba, kuma sannan suna bayarwa daga 13,000 ne sama. Idan har ka biya su akan ka'ida za su iya ƙara baka, domin idan baka biya su akan ka'ida ba sharadin da suka sama za su iya nan gaban katin baya masu hana ka, amma da farko ka karban ka biya akan lokaci to gobe ban ka tashi karɓa za su ƙara ma kan wannan, domin ba za su ji na wajen baka ba. So wannan kuma shine da yake amfani, kuma zaka iya zuwa cikin Play Store directly ke search na application su, kuma sai kai downloading daga nan kuma you are good to go in ka cike sauran details. So goyon ta application wato na bakwai da ake da suna wato Airline Credit. Airline Credit din kamar da kuke gani wannan application ne wanda karanci tana gaba ɗin shi ma ya fi wasu kamfani, da wannan ce wannan shi ko kamfani ne ma musamman na bada loan, domin shi yana bada loan wani kusan ne ya fi wasu kamfani, domin su suna bayarwa daga 900,000 zuwa miliyan 4 suna bayarwa, domin su
kamfani na tunanin aka bude musamman ma na bada loan, wannan zaka iya kai applying kamar shi irin kamfanin da kai kana buƙatar wani kuɗi domin cike kasuwanci, zaka iya zuwa ka yi applying na platform musu. Kuma sannan su ma suna da application wato Play Store, zaka iya zuwa cikin Play Store kai searching din wato Ayra Credit sai kai downloading, daga nan in kai filin wasu details nasu da sauransu, daga nan kuma zaka iya applying for loan. Ina tunanin nan da cikin minti 5 zaka iya samu. So kamar da kuke gani dai going to application wato na 8 da ake nufi da suna wato Kiyakiya loan. Shi kuma wannan Kiyakiya loan din kamar da kuke gani ina tunanin wani an create shi ne wato na bangaren yan kudu ne, so shi kuma suna bayarwa daga 10,000 ne zuwa 100,000. to idan har lokacin da ka biya su suma daga daren ka biya su za su iya kara ma wato adadin wanda za su iya kara baka. Idan kuma baka biya kan lokaci ba ta yi su hana ka, domin ina tunanin sun fi so in sun baka ka biya su akan lokacin da suka sa, kuma da kuma don ba interest da yawa kai su ma zaka iya shi ma akwai application din shi wato Play Store, zaka iya zuwa wato directly cikin Play Store sai kai search din wato Kiyakiya loan, zaka iya zuwa kuma kai applying. To da wanda yake bukatar wannan duk application da muka explain din nan tun aje muku link wannan application wato gaba ɗayan su wato comment na farko zaka iya zuwa ku sai ku dauke su. So kuma ku gani da application na tara da ake fita suna wato Sokolon. Sokolon na shi kuma application ne, shi ma yana tafiya daidai ne kamar da application da muke magana da su wata farkon video nan, irin su Fire Money da Plum Credit shi ma kamar su yake, domin su ma internet suna bayarwa ne daga 7,000 zai sama. To idan suka baka 7,000 idan har ka sake biya shi ma za su iya kara ma wato adadin wato wanda za su kara baka, domin ina tunanin sai ma kafin ka fara sai ka fulin wasu details ɗinka, sai ka sa wato bank lambar ka da yake attached da bankin ka, kuma da sanar da bank verification lambar ka, kuma da kuma selfie naka na kanka. Idan ka tura musu dan bidin awa ɗaya suka verify zaka yi kai applying for loan, kuma za su iya fara ma duk wasu bayani da ya kamata wato ka cike domin fara baka. Kuma idan ka da musu da shi ma za su iya kara ma wato adadin level na loan da su kara baka. Zaka iya zuwa cikin Play Store suna da application a can, zaka iya zuwa kai downloading din wato kai searching din wato na Sokolon, zaka ga application din sai kai downloading ta ciki, zaka iya register ma cikin sauki ba tare da ka je Chrome browser ba idan kana bukata. So gwamnati application wato na 10 ana jin shi da suna wato Credit Villia loan. Kuma na kuce gani wannan application yana da kyau domin wajen karɓar loan, domin shi bai da wani matsala, domin shi suna bada wa loan kusan miliyan 1 ma zan ce ko sama da haka, domin shi ma kusan tafiyan su ɗaya ne wato da zanci da Ayra Credit, domin shi ma suna bayar loan din da ya kamata, kuma sannan suna da musamman ma kanci kamfani wanda yake da shi kamar shi. Idan har kana yawan shiga harkar loan na san dole wani zaka san da zaman su. Sai shi wannan application ne mai kyau, kuma sannan shi ma ba yana buƙatar wani wahala bane ko wani cikin wani abu, ko shi ma yana buƙatar wato bank verification lambar ka ne wato da kuma bank number da yake tace da bankin ka, kuma da kuma selfie naka da kanka, da kuma wasu information da za su tambaye ka kamar su baka da sauransu. Kuma sannan zaka iya cinka wannan adadin loan kake su, kuma sannan fasa sawa interest da yawa akai. Zaka iya zuwa kai applying wa da sauransu, zaka iya zuwa direct da cikin Chrome browser ka search na website din su, kuma kai sign up da su ka cike wasu bayanan. Amma domin samun saukin ka zaka iya zuwa to cikin Play Store sai kai search din wato na application din wato Credit Villia loan, sai kai search in ka shiga sai kai sign up ka cike wasu details naka da sauransu. Wancin ka gama within awa ɗaya rancin sun verify ɗin ka zama member su, zaka iya zuwa kai apply for loan kuma da sauransu. So jama'a wannan shine dai wato top 10 wato loan loan platform in Nigeria da muke da su, wanda ba tare da sai ka da kanka ba, kana cikin gidayen da kake zaka iya karɓar loan, kuma sannan ka biya kanka ida. Domin uwa dai kafin ka fara karɓar loan da wani application ya kamata ka yi tunani domin fara applying for loan, domin wannan kuɗin idan ka ci ya kamata ka biya zuwa kuma akan lokaci. So yan wani wannan shine dai bayani akan wannan video da zaka karɓo loan. Idan har yau ne samun zuwan ka wannan channel dan uwa, ku ta kalma ta alamar subscribe, ka taimaka ka danna mana ita, kuma sannan ka danna alamar ƙararrawa. To da ka da zaran wannan channel ta AJ Global TV suna ɗora video za su sanar da kai. Domin bibiyan mu kuma domin kallon wasu shirye-shiryen mu da muke a wannan channel, za ku iya clicking ɗaya daga cikin wannan video. To da wannan kicin ku jama'a assalamu alaikum, sai na sake haɗuwa da ku wato a cikin video na gaba. Mun gode.